gaman jini domin ko wata Amurkiya da ke zaune a birnin California ce ta yau tattaki daga Amurka bata zame ko ina ba sai a unguwar Fanshekara da ke nan Kano. Kuma kun san me ya kawo ta? Ai ta zo ne takanas ta Kano domin ganawa da wani saurayinta ɗan Kano mazaunin Fanshekara wanda suka kulla abota a dandalin sada zumunta. Daga bisani kuma abin ya zama soyayya mai ƙarfi har ta kai guda baya iya rintsawa sai ya ji muryar gudan. Tafiya dai ta yi ɗuli. Daga bisani Baturiya Janet ta ga cewar ai gara a yi ta ɗungurungum wai haihuwa da hanji. Da haka ta yanki tikiti ta hawo jirgi ta sauka a Fanshekara. Ta kuma shiga har cikin gidan su wannan saurayi nata Suleiman wanda ta ce ya gama sace zuciyarta da kalaman soyayya da hotunan ƙawa da yake tura mata cikin yanayi na rangwai. Ta kuma yi mana ƙarin hasken cewar ta shirya tsaf domin ɗaukar wannan saurayi nata don tafiya da shi zuwa Amurka a ci gaba da soyewa. Yeah, in love with a guy named Suleiman. So how did you fall in love with Suleiman? Well, we met on Instagram and he messaged me just saying hi. Ta ce mun kamu da soyayya ne sannan a hankali ta dandalin sada zumunta na Instagram. Daga bisani kuma tafiya ta yi tafiya. Har ta kai daga abota mun rikide mun zama soya. Ta ce a tsawon wannan lokaci da muka shafe muna soyewa bacci ne kadai yake raba mu, ko da yaushe muna makale da wayar salula muna yin waya ko kuma muna tattaunawa a yanayi na soyayya ta dandalin sada zumunta na Facebook. Abokin aikinmu Abdulaziz Fanshekara ya tambayi Janet, to shin ta shirya tafiya da shi Amurkan ne? Ta ce ai an gama komai, ta zo ne za ta yi tsayuwar gwaman jaki, ta gama tattara komai da komai, ta tafi da kayanta zuwa ƙasarsa Amurka. Alabashi daga bisani ma sai su yi aure. Janet ta kuma ƙara da cewar ita kam nan duniya babu wanda take ƙauna irin wannan saurayi nata Suleiman. Suleiman shi ne saurayin da tarkonsa ya kama kuciya har ta kai an yi masa takakkiya daga California zuwa gidansu da ke Fanshekara. Ya ce shi ma fa ta yi masa kuma kayansa suna jaka zai bi matar tasa amma ya yi alkawarin zai dinga kawo ziyarar gida. Fatima Suleiman ita ce mahaifiyar wannan saurayi da makota ke yi wa barka, ta ce ba ta da suka kan wannan alaka don haka a tafi Amurkan ta amince tunda ta ga ita wannan Baturiya ai bintin ce Jamilatin. Sai da farko yana faɗa mu dai ba mu amince ba. Lokaci guda dai muka ganta ta jiro mun ɗauka wasa yi amma tunda ta zo to muna musu fatan alheri. Wani abu da shi ma ake jan hankali shine ita fa wannan ba Amurkiya shekarar ta 46. Shi ko Suleiman yaro ne shababan mai shekaru 23 a duniya. Ko yaya auren zai yiwu tsakaninsa da old woman? Za mu ji amsa a shirinmu na gaba.